Wace shine cikin camouflage din nan ba? Kamar uniform soldier nan ba, ba ka gan shi. Shine ya saki. Anya wannan ba burutai bane? Ga general. Wannan fa burutai ne ba. Sai ba ba. Sai general. Ba wani wannan ba general bane. To burutai yon. I'm going to go to the hospital.